Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Bayyana bidiyon fitaccen jarumin nan wanda aka fi sani da Adam A. Zango na bidiyon da wata waƙa da ya saki a 2025 ɗin nan. Yadda ya salon bidiyon tashi amma kuma sai dai kashi an samu matsala a salon bidiyon tashi. Inda kuma wani malami ya fito ya rantse ta Allah ya ce wallahi tallahi Adam A. Zango ya yarda. Malamin ya kawo manya-manyan dalilansa wanda ya kasance a cikin Alƙur'ani. Inda malamin ya ƙara da cewa duk mutumin da ya sa alkyabba ya sa rawani ya sa jallabiya ya yi rawa ya yi ridda. Sai dai kuma bayan isar bidiyon ga jarumin bai ce komai ba, sai dai kuma ya ɗauko bidiyon Laraba wanda suke rawa ya yi nuni da hannu inda kuma ya yi dariya jarumin, wanda kuma har ila yanzu ba a jarumin ya ce komai dangane da maganar da wannan malami ya yi ba. To mai sauraro, ka kaɗa kunnen kaka na ka gyara zama domin sauraron wannan labari a cikin wannan talanta mai suna Hausa News TV. Domin samun labarai dumi su, ci gaba da kasancewa da mu ta hanyar dangwala mana subscribe da hanyar dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka iya samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Tabbas wannan ta ci gaba da kawo muku labari kamar haka: labarin nishaɗi, labarin wasanni da labarin ilmantarwa. Wannan ta mai suna Whole News za ta ci gaba da kawo muku labarai kala-kala daban-daban. Ku biyo mu domin jin yadda labarin Adam A. Zango ya ƙare. Shin Adam zai Zango ya fito ya sake karɓar kalmar shahada ko kuma bai sake ba? Sai dai kuma wannan lamari ta arewacin Najeriya yana ƙara ta'azzara, bayan kuma malamin ya yi rantsuwa da Allah kan cewa tabbas Adam A. Zango ya yarda, wanda kuma har yanzu ba a ji Adam A. Zango ya fito an samu labarin cewa ya sake karɓar kalmar shahada ba, sai dai kuma ya mai da martani da hannunsa ba da baki ba. Shin har yanzu dai ba a san abin da jarumin yake nufi ba,